Jama'a masu kallon mu assalamu alaikum, barkamu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin mu na siyasar mu a yau, shiri da ke jawo muku karkashin jagorancin Capital TV Hausa. Shiri ne na siyasa da yake tattauna abin da ya shafi siyasa, shugabanci da kuma ci gaban al'umma. Yau a cikin shirin muna tare da Honorable Aminu Umar. Honorable, barka da shigowa shirin siyasar mu a yau. Barka da wannan lokaci Hajiya Halima. To kafin mu tsunduma a cikin abin da ya zo da mu a nan, za mu so ka fara mana bayani a takaice akan wane ne Honorable Aminu Umar. To masu kallon mu da sauraron mu na wannan kafa ne albarka na Capital TV. Muna godiya ga Allah subhanahu wataala da ya ba mu dama na kasancewa a wannan gidan TV mai albarka. Allah ya sa yadda muka fara wannan tattaunawa lafiya, Allah ya sa mu gama lafiya. Sunana Honorable Aminu Umar, ana mun lakabi da Excellency. An haife ni cikin garin Zaria, unguwar Kwarbai. Na yi primary school dina a Zaria, na yi secondary school dina a Zaria, na yi jami'a a Zaria. Honorable Aminu Umar dan gwagwarmaya ne, kuma yanzu muka tsunduma cikin harkar siyasa ba don komai ba yanayin ƙasar da muke kallo da halin da al'ummar mu za ta kasance zuwa nan gaba, yasa muka amince da kiranni da yan uwa da abokan arziki suka yi mana, kuma muka tsunduma cikin ta domin mu ga wani irin gudunmuwa da rawa da za mu iya takawa. Na shi ne kusan a takaice Honorable Aminu. To wani abu ne ya jawo hankalinka ka ga cewa akwai gudunmawa da za ka iya bayarwa akan abin da ya shafi siyasa? Abubuwan da suka ja hankali na suna da yawa, wanda dukkan wani ɗan Najeriya, musamman arewacin Najeriya, yana da yakinin yana kallon abu ɗaya biyu wanda yake ganin wani irin gudunmawa zai ba al'ummarsa. Ba don kuma ba don mu haɗa hannu da ƙarfe mu sharing ɗin ideas don mu kawo mafita ga al'ummarmu. Mun yi tunanin haka sakamakon ni matashi, kuma kashi 70 cikin mutanen ƙasar nan namu matasa ne. Don haka aka ce tunanin matashi sai na matashi ɗan uwan shi. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya ja ra'ayinmu don mu shigo domin mu ba da namu gudunmuwa ɗin a al'ummarmu. To a matsayinka na wanda ya shigo siyasa a irin wannan lokaci, musamman da karancin shekaru, kasancewanka matashi abu ne da ba mu saba gani ba a cikin al'ummarmu, wani irin gudunmawa za ka ba? Gudunmawar da za mu bayar gudunmawar da muka daɗe muna bayarwa. Duk wanda ya sani ya san mun ya ƙoƙarin mu gurin ba al'ummarmu gudunmawa, tun daga ɓangaren karantarwa, ɓangaren samar musu da sana'o'i, aikin yi ko na gwamnatance ko kuma na masu zaman kansu. Wayannan gudunmuwa su za mu ci gaba da bayarwa, kuma su za mu ci gaba da yi ko da kujera ko babu kujera, da dama mun yi kuma muna kan yi. A yanzu haka da nake magana nan da ke, yau da safen nan muna magana da darakta na ɗaya daga cikin wata NGO da kowa ya santa a ƙasar nan, Free Heart African Reach Out Foundation, wanda ake ce mata FARO. Yau da safen nan muna waya da shi, kuma ya bani wanda program ɗin da muke son mu kawo computer program ne, wanda sun taɓa zuwa Zaria suka yi mana 2017-2018. A lokacin ina financial secretary na wata ƙungiya Koyoda, Kofan Doka Youth Development Association. That time mun yi inviting don su sun zo sun yi mana program for over 2000, sama da mutum 2000 certificate da diploma at that time. So yanzu din ma yanzu they are ready. Kawai yan abubuwa ne wanda muke son mu karasa, amma ba mu fata insha Allah ya wuce wata mai zuwa da za mu fara wannan program din. Ilimin computer kuwa ya sani ilimi ne na sana'a, wanda ko da aikin gwamnati ko babu za ka kafa da kanka, kuma muna sa ran insha Allah a cikin program din an gama
samu abin da ka karanta ya zama kuma zai ma amfani, ko tallafi na kayan aiki, kila wani zai bude business center, wani a'a wannan haska mai da za a yi na karatun kwamfuta, daga nan abin zai shiga ran shi ya je ya nemi ci gaba da karatu a mataki na gaba. So wayannan abubuwan su muka yi, su muke kokarin. Baya ga abubuwa da muka yi a baya, mun yi irin program ɗin kwamfuta kamar da na gaya miki lokacin ina financial secretary, sannan ni da kaina ina da nawa institute of computer ɗin ga wanda na samu Tattaunawa computer training center, da na yi producing ɗin matasa mata da maza wanda ba zan iya gane figures su ba a yanzu, amma na mai tabbatar miki akwai da sun tafi gidan ɗan sanda, su gidan soja da certificate ɗin, waɗansu kuma sun samu background na ci gaba da karatu. Bayan nan mun kai touching ɗin harkan kiwon lafiya, shi ma ta nan ɓangaren mun ba da gudunmuwa da muka buɗe wata makaranta mu auxiliary school of nursing, da muka yi producing ɗin matasa mata da maza wanda aka koyar da su ilimin kiwon lafiya, tun daga ɓangaren sanin magunguna, ɓangaren amsan haihuwa, ɓangaren laboratory da sauransu. Da cikin wannan magana da nake miki, sati 2 da ya wuce muka yaya ɗalibai 250 mata zalla a Zaria local government, wanda kusan ni ne na ɗauke ɗawainiya negotiating da wata NGO ita ma, why because of like duk abubuwa activities ina yawan kawo NGO ba don komai ba. Akwai NGOs da wanda they are ready su tallafa ma environment ko su tallafa ma al'umma, amma wanda channel za a bi domin a janyo su a zo da su. Tun da ni gaskiya din tasowa na yi aiki da NGOs kala-kala daban-daban, wanda wannan program din da muka yaya mutum 250 wata NGO ne wanda ake ce mata National Health Care Solution, karkashin wata makaranta wanda muka collaborating da su, Health Foundation Institute of Technology, da suka yi approving, muka samar musu da gurin da za su karantar da yaran nan su 250 suka yi karatun sati 5. Certificate din su kyauta muka ba su, kayan karatun su kyauta muka ba su, form da muka raba musu kyauta, ba mu amsa ko sisi a hannunsu ba. So kin ga wannan abin duk mun yi ne ba don komai ba, don wace irin gudunmuwa ne za mu ba, musamman bangaren 'ya'ya mata su ake bari na wahalhalu, musamman na matsala gurin haihuwa. Ina mai tabbatar miki a yanzu a cikin da suka yi program din still muka ƙara zaben mutum 73 wanda za mu ɗauki ɗawainiyar su gurin karantar da su mataki na gaba, da samar musu gurabe na karatu, wanda a cikin haka cikin ikon Allah na samu ɗaya daga cikin masu kishin mutanen Zaria, zan ɓoye sunan shi don yayi ne don Allah, ya ce min ya bani slot ɗin mutum 10 kyauta a makarantar kiwon lafiya na Makarfi nan da ke jihar Kaduna. So duk irin wa'annan abubuwan su muke kokarin mu yi, kuma su muke yi, kuma su ne burin mu a siyasance mu kawo. Duk wani gudunmawa da zaka kawo yanzu a duniya in ba ta siyasa ba za ka iya kawo shi ba. So insha Allah kuma we are ready don wannan aikace-aikacen Allah. Ayyukan suna da yawa, kuma ayyuka ne da suka shafi matasa musamman mata, kuma abin da ya shafi kiwon lafiya. Ka shiga siyasa yanzu, akwai wani kujera ne ko kuma wani matsayi da ka nema a siyasance da kake son a dama da kai? Na nemi kujera kafin a yi primary selection a jam'iyyar ADC. Na nemi kujerar da majalisar tarayya mai wakiltar Zaria da kewaye a jam'iyyar ADC. Sakamakon maslaha na jam'iyya da shawarwari da muka amsa da gurin 'yan uwa da iyaye, alhamdulillah iyaye na guda 2 suna da rai, kuma ni ɗa ne, sukan ja ni inda suka so, inda bai saba ma addini na ba, kuma su tsaida ni a inda suke son su tsaida ni. Sakamakon maslaha na jam'iyya, maslahan al'umma da kuma shawarwari na iyaye, ya sa muka step down, muka janye takara da muka fara. Amma wanda ka janye mawa, kana da yaƙini ko kuma kyakkyawan zato akan zai gabatar da abin da ya kamata a cewa gabatar? Insha Allah.
ina ga a lokacin muna da 'yan takara kusan mutum 5. Cikinsu na zauna na yi nazari, duk da waɗansu daga cikinsu ma sun nemi mu zauna din tun kafin ma in yi ƙudurin janyewa din. Amma wannan janyewar na yi shi ne din karan kaina, babu wanda ya gayyace ni in janye, babu wanda ya biya ni domin in janye. Na kalli qualities. Kullum ina son yi amfani da wannan damar faɗakar da al'umma, musamman 'yan arewa, musamman 'yan Zaria, cewa sun su kalli ɗan takara sannan su kalli societinsu. Shin wannan ɗan takarar ya yi designing da halin da societinsu suke ciki, tunanin shi irin tunanin al'umma ne, ba tunanin kan shi yake yi ba, yana tunanin al'umma ne, halin da al'umma suke ciki shi zai kalla. Gudunmuwan da al'umma suke son ya samar musu, shin irin shi ne a zuciyar shi, irin shi ne su zaɓe shi sai su raka da addu'a. Duk da mu 'yan adam ne, ba mu cika 10 ba, amma fatan mu shine alkhairan mu ya rinjayi sharrukan mu. Za mu iya yin daidai, za mu iya yin ba daidai ba. Tabbas na kalli qualities da abubuwan da ya kamata a ce al'ummar mu shi suke bukata ga ɗan takara. Sannan akan abin da ya shafi siyasa, wanda kusan zance shi ne abin da ya zauna da ma'ana, wani ya kake hangi ko kuma kake kallon makoman siyasa musamman a karamar hukumar Zaria a yanayin da ake cikin da kuma nan? To ina lillahi wa inna ilaihi raji'un. Idan muka kalli halin da siyasa take musamman a karamar hukumar Zaria, lallai abin kaico ne, abin takaici, abin Allah wadar da halin da aka sa al'umma a ciki. Siyasar Zaria ta fi lalacin da za a dama fi, inda a ce zan samu wasu kalmomin da suka kafa haka zan iya samu. amma wasu abubuwa ne suke faruwa haka da yasa ya zama kuma sanci, bara, roƙo shi ne ya nima. Ai yau ku ba Zaria kike ba, ina da yakinin kina da waya, kina ganin yadda aka fara mayar da matan aure zawarawa saboda siyasa. Yau ni ina siyasa, abin takaici, kullum matan Zaria suna kan titi, kullum suna ɗinke da kaya, wataƙila yanzu rabon da ta sa kayan da mijinta ya ɗinka mata ta gani, in ba da yanzu da aka fita bukukuwan sallah ba. Kullum kayan su kawai yana ɗauke ne da hotuna ko da tambari na jam'iyya. Ina zaki ba halin da aka tsinci kan kenan a ciki. Ai Halima, ba zai taɓa yi wa yau in zo gidanki in same ki a cikin gidanki sai in datse miki wutar lantarki, bayan na san kina da fridge da kike kulla zoɓo, kulla kunun aya. Na san in na datsa wutar lantarkin gidan dole za ki leƙo waje ki ga waye ya datse miki wuta. Kina leƙowa waje sai in ce miki a'a, ki bar kulla wannan, sai kin sai zoɓo, kin sai siga, kin kulla wannan, ɓata ma kanki lokaci ne. A zo ga 1000 koma cikin gida, gobe za mu dawo ki ƙara fitowa. Halin da aka sa matan mu a ciki kenan da iyayenmu, abin takaici. Halima, day before sallah ne ko kwana 2 ne kafin sallah, na fito ina tafiya, abin takaici da zub da hawaye. Mata ne sun fi awa 1 akan titi sun rike bana na ɗan takara, sun yi layi, ko sauka ma a jirgi lokacin bai ba ma, ballantana ya gama wasu activities. Sannan kawai burin 'yan siyasa kawai da suka sa su ya zo ya gansu a kan titi, yana da jama'a, yana da jama'a. Mun sani a tarihin baya, Allah ya ji kan mai tamasule yana yawan cewa duk lokacin da siyasa ta koma tumasanci da bara da bambadanci, to al'umma za ta kasance cikin talauci, za ta kasance. A da ɗan siyasa ne yake zuwa inda kake, ka gayyace shi ya zo har gida, ba kai ne za ka je gurin shi ba, ba kai ne zai zo ya ije ka a rana kana jiran shi ba. Ai halin da siyasa ta jefa al'ummar mutanen Zaria, Halima, bin ba a cewa komai. Amma da mu manyan wata zo an baka shinkafa tiya 1, tiya 2 da taliya. Halin da muke ciki kenan yanzu. Hon, a matsayinka na matashin ɗan siyasa wanda ya shiga cikin siyasa a halin yanzu, wani irin yunkuri ko kuma wani irin tunani kake da shi wurin ganin cewa ka kawo sauyi ma waɗannan abubuwan da suke faruwa?
So yankurinmu na farko shine wa'annan abubuwan da muka fara yi a baya, samar ma da al'umma sana'o'i na hannu da kuma karatuttuka na ilimi, shine kusan yankurinmu na farko yanzu da muka fara. Abu na biyu shine samar da hanyoyin da za a ce yau gashi musamman matasa mata da maza yau sun samu wani abin da za su dogara da kansu. Ita mace jarin 20,000 jari ne a gurinta, jarin 20,000 jari ne a gurin mace. Don ina mai tabbatar miki sati 5 ko wata 2 da ya wuce mun yi wani program na ba da tallafin mata zalla kusan mutum 600 karkacin wani abokina Alhaji Muktar Abubakar, wanda chairman na gida da wucin Youth Awareness Forum, wanda sanadiyan shi Allah ya sa wani dan gidan Atiku Abubakar Atiku Abubakar ya zo, kuma muka gabatar mai da kokenmu ga mutanen Zaria, aka yi informant mata mutum 600 ka ba su jari, aka ɗauki ɗawainiyar wasu daga cikin marayu. So wa'innan abubuwan su ne za a yi domin mu tsince matasanmu da al'ummarmu cikin wancan kangi da su aka jefa su. Ni kowa ya san da matashi ne, ai ba kuɗi muke da shi ba muka fito muka yi wannan activities ɗin. Kowa ya san tarihi na gidanmu ba kuɗi ba ne muke da shi, ba a tara mana ba mu aikin gwamnati, mu kwadugo ne muke, leburori ne, naira 5 naira 10. Kowa ya tunanin wani gudunmawa za ka ba al'umma a halin da kake ciki. So ina mai tabbatar miki insha Allahu abubuwan da muke yi da abubuwan da muka sa ran za mu yi nan gaba, da kuma siyasa yanda muka shiga ciki, muna da yakinin Allah da duwayen da za su tsaya kujerun da muke sa ran su ci. Insha Allah mutane ne masu jin magana, masu sauraron koki na al'umma, ko kuma da muke tare da su Allah da za mu yi iyaka kokarin mu gurin ba su shawarwari. A tambaye dukkan yan takarkaru da na da na yanzu, ba naira 5 bai taɓa haɗa ni da wani ba. Kwanaki na yi fira a gidan rediyo, a gefen rediyo na faɗa haka. Kwanaki na yi fira da gidan wani TV, shi ma na faɗa haka. Ba mun fito mu nemi kuɗi ba ne da siyasa, no. Daidai gwargwado muna da rufin asirin da Allah ya bamu, amma wani gudunmawa za mu bayar. Allah yadda muna nan za mu ba su shawarwari. Allah ya kai ga ci general election, kuma muna da yakinin za su saurari korafinmu. In ba su saurara ba, muna da doka da za mu yi musu kiranye kuma su dawo ko ba sa kaunar Allah, insha Allah. To ana ta gwagwarmaya, ana ta kuma da al'umma. Wasu irin nasarori ne ka samu dangane da waɗannan hidimomi da kake da kuma ita harkar? Wallahi babban nasara ta shine nakan zagaye ko ina a Zaria cikin kwanciyar hankali. Na biyu, Allah na kallon kyawawan ayyukan, kuma muna da yakinin yana mana tanaji na kyawawan ayyuka mu ma da zai mana. Wannan kusan su ne nasarori da muke samu gaskiya so far now. Duk da babu yanda za a ce yau gashi an kawo wani abu a ce za ka rejecting. Duk da wayannan abubuwan da muka yi ai mutunci ne da kuma kuɗi ya sa muka yi su. Don haka so far now alhamdulillah ba mu da wani abu da za mu iya ce ma al'ummar mutanen Zaria, musamman shugabannin jam'iyyar mu mai albarka, jam'iyyar ADC, musamman ita kanta masarautar Zaria Zazzau, tana ba mu gudunmawa 100%. Kuma in Allah yarda kusan ko anan muka tsaya mu alhamdulillah ba wani abu da za mu ce ma al'ummar Zaria face mu ce mun samu nasarar da muke bukata. Bayan nasarori da za ta ci an samu nasara tabbas za a sami ƙalubale. Wasu irin ƙalubale ne ka samu a dangane da harkar gudunmawa da kake ba ma al'umma da kuma ita siyasa? Ƙalubalen da na samu gaba na farko ga gudunmawa da muke ba al'umma shine al'ummarmu suna son yau ne. Ana duk lokacin da zaka zo da mutane wani abu, su burin su kawai me za su samu yanzu, me profit, me riban da za su samu yanzu. Kullum muna gaya ma al'umma a yi haƙuri, halin da ake ciki yanzu kamar mai gyaran karaya ne. Dole in zai gyara karaya sai ya yi haƙuri shi wanda za a gyara mu. Sannan mu cire burika a zuciyoyinmu. In har na ce yau abin da nake so yau in same shi yau, to ba zai taɓa yiwuwa ba in same shi. A ɓangaren siyasa mun fuskanci ƙalubale
kalubale na wa ya tsaya ma, kalubale mai ka tara, kalubale na wa kake da shi, kalubale na kai wannan kujeran ta yi girma. So wannan kalubalen su muka fuskanta, amma cikin ikon Allah mutane suna alƙalanci, suna fahimtar waye kai ne kai kuma me kake son ka yi, wanda ina mai tabbatar miki kaf cikin 'yan takarkaru da muka yi duka muna da kyakkyawan alaƙa da su, kuma dukan muna magana lokaci bayan lokaci, kuma dukkan waɗansu shawarwari ana ba juna. A ɓangaren shugabannin jam'iyya su ma duk da mun san halin da jam'iyyar take ciki, tun daga matakin ƙasa, duk da yanzu kusan matakin ƙasa alhamdulillah, amma mu a nan jihar Kaduna har yanzu akwai matsaloli a matakin jam'iyya zuwa karamar hukuma. Amma duk wani kalubale da muka fuskanta Allah ya kawo mana karken shi. Me karken shi shine yanzu muna mataki na primary, ne zaben fidda gwani, duk da shi ma akwai matsaloli da yake a ƙasa a halin yanzu, wanda ba guri ne da za a fito da komai fili yanzu ba, amma muna roƙon Allah zai kawo sauƙi a jam'iyyance mu kori wannan azzaluman gwamnati da ta damu mutane. Allah ya kawo mana sauyi irin na alkhairi insha Allah. Idan matsaloli sun taso ƙalubale hanyoyi kake biyo da ganin ka magance? Kamar ta wani bangare? A siyasance ɗin ko kuma ɓangaren ɗawainiya da kake da al'umma? Idan ɓangarori kamar yadda na gaya miki, ɓangaren ɗawainiya da nake da al'umma a wancan shekarun da muke irin wa'annan gwagwarmaya din, mukan yi ƙoƙari ne mu bi ta legal way, hanyoyi wanda suka cancanta. Misali mu ce nan ƙauye ne za mu kawo musu wani gudunmuwa, su mukan bi ta ɓangaren shugabannin wannan ko sarki ko hakimi ko dakaci, domin tuntuɓan su ga abin da muka kawo musu. Zaki ko za a samu kalubalen mai sauƙi ne tunda sun tsinci shugabansu a gaba. A wancan lokacin da na gaya miki muke program na kwamfuta, muka zagaya ƙauyakun nan na Zaria, ɓangaren Ikara, Soba, Makarfi, Lere, duka ba inda ba mu shiga mun yi program na kwamfuta ba, wanda certificate da diploma, kuma duka program ɗin nan kyauta muke yin su. Abu guda biyu muke nema a gurin mutane. Na farko mu ce su samar mana da hall ko classes da zamu yi musu. Na biyu su mobilizing ɗin mutane, amma distributing ɗin form mu za mu yi musu kyauta, material na karatu kyauta za mu ba su, certificate in sun gama kyauta za mu ba su. Wannan abun guda biyu shi kaɗai muke nema su mana. Su mobilizing ɗan ba su target, muna neman mutane 200 ko 500 ko 300 training. Su mobilizing ɗin mutane wanda suke da interest na yi. So kuma wallahi alhamdulillah ran nan abin sha'awa daga cikin wayanda muka yi ma irin wayannan program na kiwon lafiya da computer program, na je gaishe da wani mara lafiya, sai in charge da ke kula da wannan asibitin a wannan lokacin sai ya taso yana gaishe ni, sai nake tambaya ban gane shi ba. Ashe ƙarƙashin program da muka yi na karatun kiwon lafiya kusan shekara 10 da suka wuce muka yi mai. So kuma cikin ikon Allah shi ya gane fuskana, ya taso muka gaisa, ya tuna mun kasa albarka yana wajen. Lokacin mukan tura su asibitoci su practical. Wannan asibitin da yake yana ɗaya daga cikin asibitin da muke turawa. Shi tun da suka je suka rike shi shikenan sai ya zama musu permanent staff. To akwai irin su wanda kana tafiya ne wata ran a tasha, a mota, a ina ne zaka haɗu da mutane kala daban-daban, especially na harkan NGOs da muka yi wurin taimaka ma irin su GRIT, irin su Save the Children International, WHO, gaji suna wani kamfani na CCECC construction company ne masu railway project, da mun na kai mutane ban san adadin su ba guri din, tun daga kan direbobi, labours da sauransu. So irin wayannan abubuwan su ne muke yi, kuma su za mu ci gaba da yi, kuma muna kan kujera ko ba mu da kan kujera insha Allah. To a ƙarshe wani shawara kake da shi da zaka ba wa matasa, musamman mata da ka ambata a baya kan yadda aka mai da su wani abu daban a harkar abin da ya shafi siyasa? Ta yaya kake ganin ko wasu abubuwa za ka faɗa musu da kake ganin zai sa su sauka daga kan wannan layi su koma kan layi da kamata? Shawarar da zan ba mata shine su san
wani irin daraja da muhimmanci suke da shi. Mace tana da matukar mutunci da daraja a rayuwanta. Abu na biyu, ita role model ce, kallanta ake yi a kwaikwayonta tun daga gidanta. Idan ta ballagazar da kanta, ta wulakantar da kanta, society da al'umma a haka za su kanta a wulakance. Duk da mun san halin da ake ciki mu maza, ba ma iya ɗaukan 100% responsibilities na gidajenmu sakamakon yanayin hali da aka jefa ƙasan. Amma duk da haka su yi haƙuri, su ci gaba da addu'a, sannan su kare mutuncinsu. Wallahi baki tambaye ni ba wannan magana, akwai ɗaya daga cikin mace da na sani, wannan na santa ne, tana irin wa'innan abubuwa na siyasa nan da can da aurenta. Wallahi mijinta ya faɗi ya mutu. Ina mai tabbatar miki, ta kaba ana yin shi wata 4 ne da kwana 10 ko ina ga ta kai wata 2 tana ta kaba nan, ta fita ta ci gaba. Wanda akwai wanda ya gaya mun ta faɗa a gaban shi cewa inda ta san siyasa haka take ta bace aure ba tun farko. So kin ga irin wa'annan abubuwan su muke kallo. Kin ga wannan abun a zubar mata da hawaye ne, abun takaici. Tun daga bangaren halittan da Allah ya yi ma mace, halitta ne mai rauni. Ina mai kiran ƴan uwana mata, iyayena, to Allah su san halin da halittan da Allah ya musu, su san kuma su waye su daraja, su kau da kai ga abin da za a ba su 500,000 taliya ko shinkafa. Don Allah su kiyaye mutuncin kansu, su tsare mutuncin iyalansu. Wannan halin da suke nema su jefa kansu, an san mutanen Zaria sabon gari mutane ne masu ilimi, masu sana'o'i. Allah su rike ilimin da Allah ya ba su da sana'o'i, kar su wulakantar da kansu. Matasa a daina daban siyasa. Abin takaici wanda ya zama dole za mu faɗa, a jam'iyyar mu ta AGC mai albarka, primaries ɗin da aka yi kwanan nan da ya wuce, a gunduman Kwarbai aka turo 'yan daba suka zo suka tada hatsaniya a wannan gurin da ake primaries. Matasanmu da Allah mu kiyaye, mu sani duk wanda ya ce ka je ka tada hatsaniya, ka waiga ka ce ina yaron shi ko ɗan shi ko ƙanin shi. So in har ba ɗan shi ko ƙanin shi, kar ka je wajen. Yi siyasa mai tsafta, sannan kar mu ruɗu da abin duniya, mu zaɓi shugabanni na gari wanda muke kyautata musu zato, sannan mu raka su da addu'a. Tsohon da na godiya ƙwarar da gaske da kasancewar ka tare da mu, da kuma lokacin ka da ka bamu, da kuma yawan gudunmawar da ka bamu a yau. Da fatan wani lokacin da muka sake neman ka a cikin shirin za ka musu da. Insha Allah. To masu kallon mu duka kuma a nan muka kawo ƙarshen tattaunawa da muka yi da Hon Aminu Umar, ɗan gwagwarmaya, ɗan siyasa kuma mai ƙoƙarin samun sauyi a cikin al'ummar mu. Ku ci gaba da kasancewa da tashar Capital TV a dukkanin kafafen sada zumuntar mu na social media, ka kuma ta ku like, ku share, kuma sannan ku subscribe. Da an